nawa lissafo domin na biya shi gaba ɗaya ya kama hanyarsa, domin ba na son in sake jin ya doshi in kofar gidan Junaidiya. In na sake ji kuwa wallahi ni da kaina zan fita na je na sa a mai ɗan karan duka sai amar jinajin ko bandiri iyaka. To amma Alhaji wannan ai duk sai na gaya ma ka biya shi tukun. Yawwa, na farko dai ya ce ya ɗauki ɗawainiyarta na biyan kuɗin makaranta, kuɗin uniform, kuɗin littattafai da transport na tafiya ta makaranta. Zancen banza, mu je ni gaba. Sannan ya ce ya saya mata waya ta zamani akan miliyan 1,500,000. Kaje ƙarya. Sannan ya ce mahaifiyarta ta taɓa faɗuwa ta kare, da aka je asibiti ya kashe mata kuɗi 350,000. Ice mahaifinta ya kai ta asibiti an ƙara mata jini da ruwa. Ice to kuɗin ruwan dai 8,000 ne, amma jini nasa aka ɗauka don haka ya bar shi a kiyasin 10,000. Matsiyaci za a biya shi. Jaka. A waya kuma duk sati yana yin magana da ita ta 3,000. A waya? A kullum ta 3,000 har tsawon shekara guda. Kaji ƙarya ko? Kaji ƙarya? Kaga ya ce 144 kenan daidai. A waya? Sannan ya ce tana da bala'in son ta sha askirim, don haka ta sha askirim da yake sai mata akalla na 272. Askirim ɗin? Haka ya rubuta Alhaji. Askirim? Askirim fa. Ba ma fura ba. Askirim. Yo Alhaji ai kai ne ka san darajar fura. Su matasa askirim ɗin ba ya fi duk furen garin nan daraja a gurinsu ba? Ina ruwansu da wata fura? Yanzu je ka na ƙarshe. Faɗa mun nawa ne lissafin gaba ɗaya. Yawwa, to a taƙaice kaga abin da ya ce ya kashe mata jimlar kuɗi daga fara magana da ita zuwa yanzu miliyan 23,716 su ne yake nema yanzu a wajenka. Miliyan 20? Miliyan 23,716. Miliyan 20? Da 716, kakka rage 'yan kan. Muga takarda. Yawwa, to gashi. Shafi 5 ne Alhaji, ka bi a hankali daki ka ga lissafin da ya yi, ka gaggauta ka ba shi kudinsa mu huta da wannan yaron kawai a yi abu a wuce wannan gurin. Alhaji yaushe za ka tsaya kana bata lokacinka a kan wayannan kudaden? Miliyan 23. Miliyan 23. Miliyan 23 da 716 ka rika hada da su don su ma sun kusan miliyan 1. Ta gidan Badamasi an ji kunya, in Allah sai rikin sarauta.